Alhamdulillah, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a matsayina na dan gwagwarmaya wanda muke fatan a samu sauyi ta kowane hali in Allah yadda. Yau mun zo ne akan magana ta data. Datan nan abu ne mai matukar amfani ga kowa da kowa, musamman 'yan social media mu da muke wannan nahiya ta mu ta arewa. Duba da yadda ake ce mu daina yin shiru, to wannan ma ta sa muke jawo hankalin 'yan uwa akan da su dubi wannan al'amari ta kyau, ta fuska yadda kowa zai fahimci abin da muke nufi. Ba mun zo ne don cin mutunci ba mun zo ne kuma mu yada abin da ba daidai ba. Mun zo ne mu yi magana akan cewar bayan da za a yi ka ce data ta MTN a ce ma data wata ɗaya kuma a ce kwana biyu ta ƙare, ko kuma ka ce data ta sati ɗaya a ce ma kwana ɗaya ta ƙare, ko kuma awa biyu ta ƙare. Ina ganin wannan ba daidai ba ne. Ya kamata wannan kamfanonuwan su shiga hankalinsu, domin na san wannan abu ne ba zai musu kyau ba, ko duba da yadda hankalin mutane da yawa bai kawo kai ba. Amma wannan nake so in jawo hankalin wayannan kamfanonuwa da su lalle su taimaka su duba al'umma ku su yi abin da ya dace. Za ka je ka shi data 1 gig, bayan da za a ci datan nan ta 1 gig ta ma kwana biyu, wallahi ba za ta yi kwana biyu ba, kun ji mana rantse. In kuma abin da na faɗa ba daidai ba ne, ɗan uwa mu haɗa a comment section. To yanzu me za ka ƙara cewa gaba da su kamfanoni na communication wanda da kuma ita kamfanin da suke samar da wannan data akan ganin cewar an yi ƙoƙari an kawo gyara a wannan abu domin a samu ci gaba, domin ita data ta zama wata aba da ta zama kowa yana amfani da ita. Gaskiya ne. To ni kira da zan yi da gwamnati, mun san wannan gwamnati mai amfani ce ga al'umma, musamman kuma shi injiniya Abba Kabir Yusuf. Mun san in Allah ya yarda, in dai wannan koken ya je gare shi, mun san zai yi abin da ya dace a nan musamman jihar Kano. Duba da ishu ne na ƙasa ga baki ɗaya, amma mu iya jihar ba muka sani, kuma bayan da za a yi mu zura idanu muna ganin abin da ba daidai ba kuma mu yi shiru, domin an ce mu daina yin shiru. Wanda nake jawo hankalin kamfanonin na MTN, Itel da sauransu, lalle su yi abin da ya dace, su sauƙaƙa wa al'umma domin su ma su ci gaba da ganin abubuwan suna tafiya daidai kamar yadda suka tsara. Amma ni na sani yadda ake sayan data da 350 yanzu kuma ta koma 800, to abun ya zama kamar wawa. Abin da yasa na ce wawa, zaka je ka sai data a ce ma sati ɗaya, kuma wallahi ba ta kwana ɗaya ba, wuzin awa 7 awa 8 ka ƙarar da data. To ya kamata wayannan kamfanonin da muke amfani da su, ya kamata su taimaka su dubi Allah, su san fa wannan abin da muke yi fa ba daidai ba ne. Ya kamata su duba yanayin da ake ciki. Da yawa al'umma sun daina amfani da data, duba da yadda ba su san ma ya za a yi su samar da wannan datar ba. Wannan ne nake kira da hukumomi, musamman NCC, da tana yin abubuwa wanda ya kamata, musamman a jihar Kano da kuma Najeriya gaba ɗaya, domin a protect ɗin 'yan ƙasa kuma a kare martabar su. To wannan ma nake kira ga ita wannan hukuma da ta duba na tsanaki, domin Allah domin Annabi, su taimaka wa al'umma su shiga wannan lamari, su ga menene ma wannan matsalar, domin wannan matsala ce babba wacce ta gaskiya tana damun kowa da kowa. Zaka je ka sai data 500, amma a daren da aka karar da ita, ya ilahi ina za mu sa kanmu. Abubuwa da yawa ga sunan muna kallon su yadda ba daidai suke tafiya ba. To muna fatan Allah Ubangiji ya kawo mana sauki, muna fatan Allah ya kawo mana canji mai kyau, kuma wayannan kamfanonuwa da muke yi magana a kansu su dubi kokenmu su kawo gyara a wannan bangara. Bisalam.